kung din na subscribe sa nung kung din na duman sa amin sa kwanong. Moody on the beat. Ya sayyida nana san ki ne jiwon farin ciki na. Ya sayyida nana san ki ne jiwon farin ciki na. Sunan Allah Rabbi mai rahama Sarkin da baya bacci kuma shi yace mu nema ka kara banda ma yau ma zan yi Fatima yar Mustafa tsokar Mahmud mai rahama Sira salati da yabo gun Mustafa shugaba ga ruhul qudus mai tsarki daga jallaraba ka sa ahal baiti salatin raddi ban cire ba abin nufi tsarka kan nan da ba mu san su ba Allah ka karo rahama gun Usman Fodiyo da kam na iko mai ni barhama su muke ta koyo ka kara gausu zaman Allama Al-Zakzaki ka kara sa masjuriya basi muke ta koyo salamun alayki batula zahara ya fatima ki amsa mini da kanki ya sayyida zahara daularki shine jigo na rayuwa na Sayyida Zahra tai makaki dubi raina idan babu ke ya zana yau da raina yawan tunanin ki shine ya zama ruwa na shana makinku a rayuwa Zahra ubai dari ba koda yana sallah azumi fa bai bari ba Donin fa ku ne shugaba yace da mu mutuba yace misalin ku jirgin nuhu idan muduba idan ka hauka jira haka annabi ya furta yayyar su ba inda take kai mutum sai fata akwai kitabullah alqur'ani mu karanta yace da mu wa itrati kaunar su mu kwatanta rukun su igiya ce wacce ba za ta marabe ba yace za su same na a tafkin ruwan Kausara ashe ko inna so az-Zahra uban fadi ba domin ko umarni ne fa na annabi shugaba fadin annabi magana ce fada garafa idan ya so abu to Allah ma ba zai ki shi ba mu duba zance daga annabi da hadan amina yace fadimatu bid'atu minni zokar nabina idan har ka kita to ka kita hamai gidana yace fadimatu ita ce sanyin idanuwa na to kaunar ta gunda haya huce ayo kwatance ashe agun raddi kaunar ta ya huce musalci kai dai kawai so ta idan ka kita ke sai ka zauce ya zara kaunar ki a raina ta huce kwatance kitai makamin ya zara a san ki sa in zarce akan ki wasu na kallo na mahaukaci Zahara akan ki banda mu ba ko me ma ake kira na ni zan so akan kaunar ki a yau na rasa raina da me za mu je ma annabi da hadan amina
idan har mu ce ba ma san ahalin nabina launar uwa ta diya ce maganar abin mu duba maso diya maso uwanta ba kake yin hakan ba ayoyi da dama sun nuna idan mu duba launar ahal baita a alqur'ani ba a rufe ba Mutuba kulla as'alukum su take ta zance idan har mu bar su kiyama to maye za mu ce da su musulunci ya kafu gashi yau ya zarce Mutuba ayar mu ba hala su take ta zance aran nan batula sai ta wakilci dukkan mata ashe ku duk mata babu kamar ta Az-Zahara dukkan mukamai Az-Zahara uta mallake cikar matsayi da kwarzini Zahara ta daukake a dukkan mata ke rabbi yace yana gaida ke ya kan yi yo aike yace a ce ina ji dake sannan fa haila diki Zahara uta sallake ilahu ya yarje ko me ki so ki hitake ta haihu yanzu tayi sallah ba wata bandake a dukkan mata ba a ba kowa ba in bandake manzo ya ce ke ni ne ni ke fadin Mustafa a inda kike to ina nan batula ya arufa waye sayyidatun sa'i banda ke fatima yace da ha yace fa ummu abiha ya fatima batula nan za na tsaya karfe ni ya fatima imam ma'araj ne na kikira ni ya kausara Sound is from Kivra Studio.